ne kana cewa na baka 50 kuma me za baka ai kai alajin ka fa alajin ya kudi wallahi wannan kaga alajin nan kake gani hannun sa aka yake ai alajin nan mugun fakara'u ne fakara na mugun fakara'u ne kai inda zai samu dama ko wallahi bara zai yi bara zai inda zai samu dama ba so kudi su fita daga hannu ko kadan yanzu haka yunwa nake ji amma abinci ban abinci amma ya ga kwaran naka abinci da bai baka ni wannan kudin gadi na sai su wata biyu ba wata uku ai ni ma hakan take a wallahi ba kai abinci da kai ba ni wannan abincin ni ban ta abinci ko kadan ba ba Allah wannan alajin ne gaskiya abin da yake mana baya da ci ni so nake ko a kudin nan yannan dan sa abin da alajin ne yake mana baya da ci dan samu dan gidan kariya ko ina san ne za ku kawai shine ba shine mun zalike su ana baka ji kana wani kore ka wallahi Allah ya wallahi Allah yanzu dan kenan kawai shi kenan sai ka riki mutum kai wannan dan talakawan ne kai kuma da ni kaje ga dan talakawa ni kaje ga dan talakawa mun zalike su na alaji mun zalike su wannan wa ka kawo mun ya kashe gunguru wallahi kai alaji maka da abunka wannan exponent da wannan ka fita da kullun da ka fita da baya aba kai ma Ha ha ha!